شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبعد وما سكلم أقوينا لسرارهم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته muna ƙara godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka muna yin addu'a Allah ya sa mu cika da imani anguwan Hussein Zone 3 birnin tarayya Abuja da muke gabatar da tafsiri mu kaɗai masu gabatarwa da mai ɗauka muna yin addu'a kada Allah ya maimaita mana irin wannan nau'i na tafsiri kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya nisantar da wannan annoba kuma ya mana maganin ta ya kawo mana sauki yau ma kamar yadda muka saba za mu ɗora daidai inda muka kwana har yanzu muna cikin suratul ahzabi za mu tashi akan aya ta 55 inda Allah mai girma da ɗauka ke cewa la junaha alaihin fi aba'ihin la junaha alaihin fi aba'ihin wala abna'ihin ولا إخوانهن ولا أبناء إخوانهن ولا أبناء إخوانهن ولا أبناء أخواتهن ولا نسائهن ولا ما ملكت أيمانهن واتقين الله إن الله كان على كل شيء شهيدا yana ga mana hukunce hukunce na wato ainihin muharramai wato wa'adda shari'a ta yadda mace ta gansu ba tare da tana cikin cikin hijabinta ba kuma wannan aya tana magana ne kai tsaye akan matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam domin idan mun duwo bayanan tun dazu da aka fara ko kuma tun lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya soma bayani akan gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to har yanzu bayanin an ci gaba ne sai ya ce la junaha alaihin wannan damirin zai koma akan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu laifi akan su akan matan rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ummahatul mu'minin wato iyaye ne ga mu ga baki ɗaya mu al'ummar rasulullahi sallallahu alaihi wasallam to da su ake magana anan Allah ta'ala ce babu laifi akan su babu zunubi akan su fi aba'ihinna akan su ga wato ainihin ubannin su ba tare da sun saka hijabi ba su ga ubannin su ba tare da akwai shamaki tsakanin su ba kaga idan mun tuna a wancan aya da ta gabata Allah tabaraka wa ta'ala ya ce idan za a yi magana da su ya zamanto akwai hijabi wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab idan za ku tambaye su wani kaya wani abu to ku tambaye su akwai shamaki tsakanin ku da su akwai hijabi to wannan hijabin akwai wa'adda aka yi wato ainihin istisna'i aka keɓantar da su ba sa cikin wannan doka su ne wanda Allah ta'ala yake so ya ambata mana dangane da matan rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wanda su kuma abin koyi ne ga matan duniya gabaki ɗaya babu laifi babu zanubi su yi mu'amala da ubanninsu iyayensu maza da suka haife su ba tare da sun sa hijabi ba sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce la junaha alaihin fi aba'ihin wala abna'ihinna hakanan babu laifi a kansu idan suka yi magana da 'ya'yansu na cikinsu ba tare da sun yi hijabi ba babu laifi wala ikhwanihinna sa'annan babu laifi a kansu idan suka yi mu'amala
da ƴan uwansu maza wanda suka hada uba ɗaya uwa ɗaya ko suka hada uba ɗaya ko suka hada uwa ɗaya duk waɗannan ikhwa ake ce musu a harshen Larabci saboda babu laifi a ta yi mu'amala da su ba tare da an samu shamaki ba tsakaninsu ko kuma hijabi ba kaga kaso na uku kenan wala abna'i ikhwanihin sa'annan babu laifi su ma ƴaƴan ƴan uwansu matan manzo Allah sallam tana da wa ko tana da wato ainihin kani to ƴaƴan wanta ko ƴaƴan kaninta ƴaƴanta ne su ma babu laifi su yi mu'amala da su ba tare da hijabi ko ta sa hijabi ko kuma akwai shamaki tsakaninsu ba wala abna'i akhawatihin hakanan kuma ƴaƴan ƴan uwanta mata kanuwarta ko yatta ƴaƴan kanuwarta ko yayyarta maza to babu laifi a ta yi magana da su babu laifi ta yi mu'amala da su ba tare da dole ne sai ta sa hijabi ba domin su ma ƴaƴanta ne wala nisa'ihinna hakanan ma kuma wato ainihin matansu malamai masu tafsiri a nan suka ce abin da ake nufi da matansu shine mata musulmai mata musulmai me yasa ake keɓance mata musulmai kadai bayan sauran matan ma mata ne sauran mata ba su da tarbiyya irin abin da musulunci ke karantarwa suna da irin al'adunsu daban su kuma musulmai suna da al'adunsu daban al'adunsu bambanta mu al'adar mu mace ba za ta je ta siffanta wata mace ga wani ba za ta je ta samu wani namiji ko mijinta ko wanta ko kaninta ta ce ai wance kaza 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 ga yanda jikin da ke babu shi amma su matan da ba mu ba ba su da irin wannan tarbiyyar to saboda haka mace musulma duk lokacin da mu'amala ya hada ta da wacce ba musulma ba Allah bai hana wannan mu'amala ba amma ta kasance a cikin shiganta na musulunci wannan shi zai kai mu ga gyaran gashi da ake yi a wurare daban-daban wadda akwai na halal akwai na haram to na halal din kamar su kitso ba a yadda ba in ba larura ba ki je wajen ƴan'uwanki musulma wacce ita ce aka yadda ta ga al'aurinki ba dan komai ba sai dan bambancin al'ada wadda mu ba za mu tuhumi al'adan waɗansu ba amma za mu tsare namu al'adan wala ma malakat aymanuhun hakanan abinda hannayensu na dama suka mallaka su matan rasulullahi sallallahu alaihi wasallam su ma ba sai sun sa hijabi ba wajen yin mu'amala da su saboda kai da komo na yau da kullum Allah tabaraka wa ta'ala ya rangwame akan waɗannan sai Allah ta'ala ya ce wattaqina Allah ku ji tsoron Allah wannan wasici ne babba wadda ake ma matan babban gida iyayenmu masu ɗaukaka cewa su ji tsoron Allah domin me domin idan sun ji tsoron Allah suka kamanta waɗannan hukunce-hukuncen to fa da su za a yi koyi su ne fa abin koyin al'umma a lokacin da suke raye su ne abin koyi bayan sun rasu ma a yau ana karanta tarihinsu su ne abin koyi to wannan aya tana magana ne kai tsaye akan matan rasulullahi sallam cewa su sa hijabansu sai ga wa'anda aka yi musu wato ainihin wato ainihin aka keɓance su a cikin wannan aya to ba su kadai ba har mu ma akwai aya kai tsaye mai kama da wannan a cikin suratul nur inda Allah tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka yake bada irin wannan umurni yace wa qul lil mu'minati yaghudunna min absarihinna wa yahfazna furujahun wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha wa yajribna bi khumrihinna ala jubihinna wa la yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw abaihinna aw abna'ihinna aw abna'i bu'ulatihinna aw ikhwanihinna aw bani ikhwanihinna aw bani akhawatihinna aw nisa'ihinna aw ma malakat aymanuhun أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن
liyu'lama ma yukfina min zinatihin fatubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Wannan aya tana kama da wannan wajen hukunce hukunce. Duk da wannan da muka karanta tana magana ne kai tsaye akan matan manzo sallallahu alaihi wasallam, tana kuma magana ne da mu gabaki da. Sai kuma nur Allah ta'ala ce ka ga yawa mata su wato ainihin kaskantar da gannan su, su tsare gannan su, kar su dinga kalle kalle kamar yadda su ma maza gabanin wannan aya su ma an ce su tsare nasu ganin, domin gani shine farkon musiba. Sai Allah ta'ala ce kada su dinga nuna kawan su sai abin da ya bayyana. Da wannan ne malamai suke cewa mace ta rufe ko ina a jikinta sai abin da ya bayyana, tafin hannu da fuska. Wasu malamai suka ce duka gabaki da. Sai Allah tabaraka wa ta'ala yake bada umarni cewa su rufe dukkan jikunan su har kirazan su zuwa kasa, kar su bayyana kawansu. Allah ya sake maimaitawa sai dai ga mazajensu, su ne number one, su ne wato na farko da wanda zaki bayyana kwalliyanki. Sai ka samu yanzu mata saboda shiyita sun fi bayyana kwalliyansu wajen buki, ko mace za ta je office wajen aiki ko kasuwa ko wani waje lokacin da za ta sha kwalliya ta kure. To da Allah ya bayanin bayyana kwalliya da miji ya fara, su ne aka yadda su ne ma za ki ibada wajen yin kwalliyar na musamman ma gare shi. To babu laifi ta ga mahaifinta cikin kwalliyanta, mahaifinta da ya haife ta, haka nan mahaifin mijinta, haka nan ɗanta, haka nan ƴaƴan mijinta ko da ba ƴaƴanta ba ne kenan, haka nan ƴan uwanta maza, ko da suka haɗa uba ɗaya uwa ɗaya, ko da suka haɗa uwa ɗaya, ko da suka haɗa uba ɗaya, wannan duk ƴan uwanta ne. Haka nan ƴaƴan ƴan uwanta da wanda muka ambata a gabanin wannan, ƴaƴan ƴan uwanta na wanda suka haɗa uba ko uwa ko duka. Sa'annan ƴaƴan ƴan uwanta mata su ma an yi, domin ƴaƴanta ne waɗannan. Sa'annan sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ambaci mata musulmai irin yadda ya ambata a nan. Sa'annan kuma da kuyanganta idan ta mallaka. Sa'annan Allah tabaraka wa ta'ala ya ambaci wawaye. Sa'annan wato waɗanda ga sunan dai manya ne amma ba su da hankalin sanin sha'awa, sai kuma yara ƙanana. Sai Allah ta'ala ce kar ta dinga bugun ƙasa da takalmanta, domin a dinga kallo a ga wace ce ta wuce. Sai Allah ta'ala ce duk a tuba gabaki ɗaya. Mummune su tuba da mazan da mata, su tuba na abin da ya shafi kalle-kalle na wato ainihin shigawa da bai dace ba, musamman ƴaƴan mata ko a rabauta. Bi ma'ana rabauta yana samuwa ne idan an tsare irin waɗannan dokoki da Allah ta'ala ke bayarwa. Waɗannan al'adun namu al'adu ne abin alfahari da shi, ba abin mu dinga wato ainihin jin kunyan bayyana shi ko aikata shi ba. To anan sai Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya wa iyalan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, bayan an gaya musu waɗanda suke iya wato ainihin gani ba tare da hijabi ba, sai Allah tabaraka wa ta'ala yace a ƙarshen ayan su ji tsoron Allah. Mu ma mu ji tsoron Allah, kowa ma ya ji tsoron Allah. Inna Allah lallai shi Allah kana ya kasance ala kulli shay'in shahida, wato komai halacce ki abin Allah. Allah ta'ala yana ganin sa, Allah yana ganin komai, ya san komai, komai da ka sani. Saboda haka babu abin da ya buya ga wanda suke bin umurnin sa, ya gani ya sani, shaida ne aka bu abin da aka yi. Ga waɗanda kuma suke ki, ya gani ya sani, shi shaida ne. Allah ta'ala ya shaide mu da ayyuka na gari. We ask Allah subhanahu wa ta'ala not to repeat this type of situation to us. May he bring back a favorable condition to the ummah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam all over the globe. So Surah Al-Ahzab verse 55, Allah the Most High says la junaha alayhinna, is still discussing about these great personalities, wives of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, and by extension all other women who call themselves Muslims. It says la junaha alayhinna fi abaihin, there is no harm
against them, against the women or the wives of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, fi abaihinna, concerning their fathers. For a woman to appear after adorning herself and applying whatever makeup, for her to appear without covering. But there is no harm for a woman to appear without covering in front of her father. Maybe in a home setting, while she is at home, her father is there, her brother, her son, her whatever, then all those categorized in this verse, it is not compulsory on a woman to put on veil after dressing herself. She should dress herself fully, and it's not necessary for her to put on veil because of their relationship to her. So the first category, that لَا جُنَاحَ عَلَيْهِنَّ فِي أَبَائِهِنَّ, there is no harm for women to appear in such dress, fi abaihinna, concerning their parents, their fathers. Number two, wala abnaihinna, or to appear in their adornment in front of abnaihinna, their sons. Wala ikhwanihinna, there is no harm equally if she appear without hijab before her brothers, either elder brothers or her younger brothers. Wala abna'i ikhwanihinna, or the sons of their brothers, either her elder brother or her younger brother, because their sons are equally her sons. Wala abna'i ikhwanihinna, there is no harm also if she appear like that in front of abna'i ikhwanihinna, the sons of their sister, either an elder sister or a younger sister, because they are equally their sons. Wala nisa'ihinna, there is no harm for women to appear without hijab in front of nisa'ihinna, their women. Their women here refer to the Muslim women. If they are not Muslim women, she should dress herself and cover herself in hijab. So the issue of going to make up her hair, maybe to plighten the hair or to do whatever is permissible, then she should restrict herself to a woman who is a Muslim, who is doing that. A Muslim who is plighting hair, is there, it is there, she is asked to go, not to go beyond that. Wala ma malakat aymanuhunna, there is no harm for women to appear in their adornment in front of or before ma malakat aymanuhunna, those whom their right hand possesses of slaves and maids. Wattaqina Allah, Allah the Most High says, you should fear Allah. Directly addressing the wives of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, by extension, all the Muslim women. Because in a situation whereby a woman will dress herself well and apply whatever makeup she feels like applying and come out to the public, maybe to the market or to the office, then that is haram, is forbidden, because that adornment is not permissible to be seen by her non-mahram, those men who are in position to marry her. She has committed haram for going out like that. They have also committed haram for looking at her in that situation. Therefore, she must apply, or she must put on her veil if it is necessary for her to go out. In Allah kana ala kulli shayin shahida, and Allah the Most High is ever a witness over everything. Allah the Most High knows whatever is happening. This for Islam to take precautionary measures against all forms of all forms of indecency, all forms of acts of immorality, no matter how small they are, up to the great immorality of fornication or zina, so that measures will be taken that
that way should be blocked, that no access to women, because you do not see, as you do not see, your heart will not think of this is how she is, this is how she looks like. She also will not think this is how it looks like to the time when you feel like having an appointment. In the same manner, Allah subhanahu wa ta'ala also mentioned some categories of people whom there is no harm for women to expose herself, her own adornment, without appearing in hijab. In Surah An-Nur, there are about 12 categories of people. Allah subhanahu wa ta'ala said that, tell the believing women that yaghdhunna min absarihinna, they should lower their gaze. They should not be looking at women, at men, indiscriminately. Before then, Allah the Most High also says, tell the believing men that they should lower their gaze. They should not be looking at women who are not their mahram. So, and then under this verse, Allah subhanahu wa ta'ala says, وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ, they should not expose their adornment. Meaning her full dress, she dressed fully, nothing of her body is exposed. This is what is meant. What more of a situation whereby a Muslim woman dress in skirt or jeans or t-shirt and then she go out? Pure and complete haram. So this is a situation whereby she dressed fully. Even in that situation, it is only few people are allowed to see her because they are within the mahram, they are her mahram, they cannot marry her forever. Allah says, وَلَا يَبْدِينَ زِينَتَهُنَّ, they should not expose their adornment إِلَّا لِبُعُولَتِهِنَّ, except to their husbands. Exclusively, it is meant for your husband. If you apply your makeup, you dress fully, it's for your husband's consumption. Number two, إِلَّا لِبُعُولَتِهِنَّ أَوْ أَبَائِهِنَّ, there is no harm for your father to see you in that situation. أَوْ أَبَائِهِنَّ أَوْ أَبَائِ بُعُولَتِهِنَّ, or your in-law, that is the father of your husband. أَوْ أَبَائِ بُعُولَتِهِنَّ أَوْ أَبْنَائِهِنَّ, or your biological children. أَوْ أَبْنَائِ بُعُولَتِهِنَّ, or the sons of your husband, maybe from another wife. They are equally your son and you are completely haram for them to marry. أَوْ أَبْنَائِ بُعُولَتِهِنَّ أَوْ إِخْوَانِهِنَّ, or their brothers, full or half brother, elder brother or younger brother. إِخْوَانِهِنَّ أَوْ بَنِي إِخْوَانِهِنَّ, or the sons of your brothers. أَوْ بَنِي أَخْوَاتِهِنَّ, or the sons of your sisters. أَوْ بَنِي إِخْوَانِهِنَّ أَوْ بَنِي أَخْوَاتِهِنَّ أَوْ نِسَائِهِنَّ, or you are in the midst of women, Muslim women for that matter. It's not necessary for you to cover yourselves with say hijab. أَوْ نِسَائِهِنَّ أَوْ مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُهُنَّ, or the slaves which your right hand possesses, that there is no harm. أَوْ مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُهُنَّ أَوْ التَّابِعِينَ غَيْرِ أُولِي الْإِرْبَةِ مِنَ الرِّجَالِ, or those women or those men who are not fully sensible, or they are old enough that they do not think at all completely of women adornment. أَوْ مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُهُنَّ أَوْ التَّابِعِينَ غَيْرِ أُولِي الْإِرْبَةِ مِنَ الرِّجَالِ أَوْ الطِّفْلِ الَّذِينَ لَمْ يَظْهَرُوا عَلَى عَوْرَاتِ النِّسَاءِ, or children who do not even know what is different between a man and a woman. They do not even know. Their perception has not reached that level. So you can dress fully, apply all your makeup and appear before them. No harm, no nothing forbidden in that nature. In the end, Allah the Most High says, وَلَا يَضْرِبْنَ بِأَرْجُلِهِنَّ, they should not stamp with their feet. Maybe she put on high heels shoes, whereby as she's walking, the sound is very cut, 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 so that she attracts attention of whoever is there around. So Allah said, women, Muslim women, should not do that. وَلَا يَضْرِبْنَ بِأَرْجُلِهِنَّ لِعُلَمَ مَا يُخْفِينَ مِنْ زِينَتِهِنَّ, to enable people to know what they hide of their own adornment. Then in the end, Allah subhanahu wa ta'ala says, وَتُوبُ إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا, you should repent unto Allah subhanahu wa ta'ala all together, all of you, أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ, all you believers, men and women, لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ.
perhaps you may be successful if you abide by these rules and regulations. Inshallah, you will be successful and there will be no indecency. Immorality has been controlled in totality. But in case Muslim women abandon this provision of this verse and that of Surah An-Nur, then it is an open way for all forms of immorality, and Muslim women are exposed to whatever form of danger. May Allah the Most High protect and save us and make us and our women obedient to Allah the Most High. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وسلم إرن متأينا رسول الله صلى الله عليه وسلم دا إرن واتو عينين حقوق إنسا الله تعالى دا كان سينا چوا إن الله لليشي الله مهلك شنكوا da komai wa mala'ikatahu da mala'ikun Allah tabaraka wa ta'ala su mala'iku halittu ne na Allah tabaraka wa ta'ala wanda haske aka halice su su ba sa cin abinci ba sa shan abin sha ba sa bacci ba su da sha'awa ba mata bane ba maza bane ba sa sabon Allah irin mutane da jinnu to Allah ta'ala ya ce da shi da mala'iku mala'ikunsa yusalluna ala nabi suna salati ga rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kaga matsayi ne babba da daukaka mai girma a ce shi Allah ta'ala da kansa yana salati ga rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mala'iku wai da su ba abin da ke shagaltar da su su ma suna salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai Allah ta'ala ya ce ya ayyuhallazina amanu ya ku da ku ba da gaskiya ya ku masu imani sallu alaihi wa sallimu taslima kuma ku yi salati gare shi ku yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam ku yi sallama domin amincewa zuwa gare shi sallallahu alaihi wasallam to wannan aya lokacin da ta sauka kamar yadda zaka samu a cikin littafai na tafsiri da yawa daga ciki akwai ibnu kathir sahabbai suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce alimna kaifa nusallim alayka wa kaifa nusalli alayka ya rasulullah ya manzon Allah mun san yadda muke yi maka sallama yani idan suka zo wajen manzon sallam sai ce assalamu alayka ya rasulullah shi ma sai ya amsa suka ce to mun iya wannan mun san me muke gaya maka in mun zo gaida ka to ga kuma aya ta sauka na cewa maka masallati mun yi maka salati to yaya za mu maka salati annabi ya shiru tunda ya bone zuwa gare shi kamar ka zo ka samu mutum ne ka ce ga yamin yanda zan yabe ka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai kunya na ƙarshe da kankan da kai sai Allah ta'ala ya turo jibril alaihi salatu wasalam kamar da inganta hadisai da yawa cewa ya gaya masahabban nan ga yanda za a yi su ce Allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallaita ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidun majid mubarik ala muhammad wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidun majid wannan sigan yazo a cikin buhari yazo a cikin manyan littafai na sunna ingantattu bal wasu ma suna cewa wannan shine mafi cikan salati ga rasulullahi sallallahu alaihi wasallam domin shi da kansa da harshen sa mai tsarki ya gaya wa sahabbai cewa ga yadda za ku yi min salati kuma akwai sigogi daban-daban masu kama da wannan wanda suka inganta shi yasa yin salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ibada ne ba a yin sadaka kar mutum ya je kirkiro wasu salatai ko ya ce ya ga wasu salatai a mafarki ko wani ya kawo maka ko ya kawo limaminka ko ya kawo shehinka ko ya kawo wani waliyinka yadda za a yi salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk wanda aka kawo ba zai kai wanda shi da kansa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ga yadda za a yi mashi ba wannan gaba yana da muhimmanci kwarai domin wannan salati da kake wa manzo sallallahu alaihi wasallam yana iya kai ka aljanna yawan salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mabudi ne na shiga aljanna
shi sa sahabbai su kasance masu yawan salati ga rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Musamman akwai hadisi ya inganta cewa duk lokacin da ake kiran sallah ka maimaita abin da ladani yake faɗi. Idan yace hayya ala salah hayya ala falah ka ce la hawla wala quwwata illa billah har ƙarshen kiran sallah, sa'annan ka neman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wasila, wanda matsayi ne babba wanda babu wanda za a bawa cikin bayi sai mutum daya, kuma wanda za a bawa shine rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace ku neman min wannan matsayin, duk wanda ya neman wannan matsayin gobe kiyama zan cece shi. Yan uwa masu girma, salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da neman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan matsayin yana kai mutum aljanna, domin duk wanda manzon sallallahu alaihi wasallam yake cece shi gobe kiyama ya samu ceto, yana da garanti din ceto gobe kiyama. To shi sa wannan abin da mutane yake rena wani salati ga manzon sallallahu alaihi wasallam ba abin rena bane, babban al'amari ne, ibada ne mai girma. Shi da kan sallah sai yace man salla alayya maratan wahida sallallahu lahu biha ashara aw kama qala alayhi salatu wasalam, duk wanda yayi min salati kwa dai tal to Allah ta'ala zai mai salati goma saboda matsayin rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa in kuma manzo sallan salati goma Allah zai ma 100, in kai wa annabi salati 100 Allah zai ma 1000, in kai mai 1000 za a ma 10,000, in kai mai 10,000 za a ma 100,000. Idan kana neman wanda yake son Allah ta'ala ya ambaton shi kai tsaye, ka nemi mai yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, salati na sunna, salati wadda ya samu inganci da tabbatanci daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi da karan kansa. Kuma kar ka kirkire wani abu na lada ga salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda baka da madogara a kansa, domin shi ibada ba a kirkiran madogaransa daga wani waje in ba wajen rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba, sa'annan ba a kirkiran masa lada daga wani waje idan ba ya fito daga wakil rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. Dan uwa masu girma, mai yauta salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin malamai sun yi kai komo akan salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar juma'a, shin karatun qur'ani shi fi lada ko salati ga rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, saboda girman ladan da ake ba wa salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam musamman ranar juma'a da ranar juma'a. Kaga irin ladan da ake ba wa karatun alqur'ani, harafi ɗaya lada goma, in kace bismillahir rahmanir rahim harufa 19 lada 190, to amma har ana tunanin wanne ne fi wani, to kai ka san al'amarin ba karami ne ba. Shi yasa mu yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan al'amari idan muka yawaita yin su bisa sunna to za mu samu kanmu cikin aljanna, Allah tabaraka wa ta'ala ya ansan mana. Still on the personality of the Prophet sallallahu alaihi wasallam and his position, Allah says certainly Allah and his angels yusalluna ala nabi, they do send salat salutation unto the Prophet sallallahu alaihi wasallam. They are doing salat to this great personality Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Then Allah says, O you who believe, ya ayyuhal ladhina amanu, O you who have believed, sallu alaihi, you should send salat to the Prophet sallallahu alaihi wasallam, salutation to him, wa sallimu taslima, and ask Allah subhanahu wa ta'ala to grant him peace. This is a great act of worship, a great command which no one knows how to do except with the permission or with the wordings from Allah subhanahu wa ta'ala and his messenger. So therefore, companions of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, as they were, they had never done anything from their own thinking rather, or from their own invention rather, what they were taught by the Prophet sallallahu alaihi wasallam. They were Arabs. They can just sit down and compose so many versions of salat and they will be sending it to the Prophet sallallahu alaihi wasallam. But being personalities who are always going by the command of Allah and that of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, when the verse was revealed, they went to the Messenger sallallahu alaihi wasallam. They said, O Prophet of Allah, we know how to greet you, how to say salam unto you, O Messenger of Allah.
wa kaifa nusalli alayk. How do we send salutation, do salat to you, O Prophet of Allah? Then the Prophet sallallahu alaihi wasallam kept silent. He kept quiet, and thereafter he told them, Qulu, you should say, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima innaka hamidun majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima innaka hamidun majid. This is one of the most authentic version of the salat to the Prophet sallallahu alaihi wasallam recorded by Al-Bukhari and Muslim. There are so many versions of salat to the Prophet sallallahu alaihi wasallam traced authentic from the mouth of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. He who goes through the tafsir of Ibn Kathir will see many of them that are enough for one to restrict himself. They are indeed sure banker. If you do that salat to the Prophet sallallahu alaihi wasallam, you are sure that it is directly from the Prophet's mouth, and you have copied the sunnah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, and you are ensured of the reward allocated by Allah subhanahu wa ta'ala for anybody who sends salat to the Messenger sallallahu alaihi wasallam. It attracts great reward. It earns paradise in favor of an individual. However, you know, Satan is very wise. If he knows that you are going to get paradise easily, he will make sure that he serves as a stumbling block ahead of you so that you will not achieve that paradise. Therefore, as a result of that, people come because they know Arabic, though they did not know Arabic as the companions of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, who were Arabs and who were together with the Prophet sallallahu alaihi wasallam. But now Satan told them that, hey, you know Arabic. You can also invent, you can compose your own salat, which you will be doing to the Prophet sallallahu alaihi wasallam, and you will get some same reward. It's not true. This is what came directly from the Prophet sallallahu alaihi wasallam, and it is which, if you recite it, you are sure of what Allah subhanahu wa ta'ala promises for whoever did salat to the Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah the Most High promises whoever send one salat in favor of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, Allah will do 10 for him in return. If you say Allahumma salli ala Muhammadin to the end of this salat we recited, Allah the Most High will do 10 for you. How do Allah subhanahu wa ta'ala do salat to his servant? Allah the Most High covers you with rahmah, he forgives you, he elevates your position, and so on. That's why the Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam said that if you hear a muadhin, somebody calling for prayer is calling, then you should keep quiet. You should copy him. He says Allahu Akbar, you say Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah. To hayya ala salah, hayya ala falah, you say la hawla wa la quwwata illa billah. Then thereafter, after finishing the call of prayer, then he said, thumma sallu alayya. Then you do salat to me. Then you ask for wasila, a specific and peculiar position meant for only one individual in this world. And the Prophet sallallahu alaihi wasallam said that you should pray for Allah the Most High to make me to be that personality. So whoever, according to the Prophet sallallahu alaihi wasallam, follow a muadhin, after following he do salat to the Prophet sallallahu alaihi wasallam, and he recited Allahumma rabba hadhi da'wati tama to the end, then the Prophet sallallahu alaihi wasallam said that he will be among those who will enjoy his intercession. He will be interceded by the Prophet sallallahu alaihi wasallam. This is a guarantee. Another guarantee given by the Prophet of Allah sallallahu alaihi wasallam said that man salla alayya marratan, whosoever did one salat for me, sallallahu alayhi biha ashara, Allah the Most High will do 10 for him in return for that one salat you do to the Prophet sallallahu alayhi wasallam. And especially on Fridays. Friday is a special day, and it is marked by special acts of worship, such as Jumu'ah prayer, and more salat
to the Prophet sallallahu alayhi wasallam. So even to the extent that because of the position of salah to the Prophet sallallahu alayhi wasallam, scholars were having differences in opinion whether which one attracts more reward or and better for a Muslim on Friday. Is it to recite the Quran or to do salah to the Prophet sallallahu alayhi wasallam? Consider the multitudinous reward attached with the recitation of the Holy Quran, to the extent that a letter you recite attracts 10 reward, Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, 19 letters, 190 rewards, to the extent that scholars are saying that which one attracts more reward on Fridays and the night of Friday, this salah to the Prophet sallallahu alaihi wasallam, recitation of the glorious Quran. So we should be very, very careful. We should restrict ourselves to what the Prophet sallallahu alaihi wasallam taught. We cannot go beyond that. Nobody can bring any text of salat meant for the Prophet sallallahu alaihi wasallam that will attract reward like the one that came from the mouth of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. So do not allow anybody to mislead you, to tell you that this is salat which came through so-so-so sheikh and it attracts so-so type of reward. Is lie. Because it not come from the mouth of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, nobody gives you guarantee that the amount of reward attached to it, nobody gives you guarantee, except when you follow the same salat we recited and other versions of salat confirmed, authentic from the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Therefore, you are assured of getting that reward of an act of worship, because salat is an act of worship, and anything that is called worship, you can't just do it the way you like. You do it the way you are instructed by Allah subhanahu wa ta'ala and the Messenger sallallahu alayhi wa sallam. May Allah subhanahu wa ta'ala increase his blessings and more salat to the Messenger of Allah sallallahu alayhi wa sallam. And we as Muslims should engage in more and more salat to the Messenger of Allah sallallahu alayhi wa sallam. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة نعم. وأعد لهم عذابا مهينا كما يكراهي ممي صلاتي كما نزل الله صلى الله عليه وسلم الله تعالى يسنى مجل ما سين صلاتي كما نزل الله صلى الله عليه وسلم كما الله تعالى يسنى حكا دين يزمن توسنا دين شكا موال جنة تعرض من نزل الله صلى الله عليه وسلم Allah ta'ala ce innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu lalle wa'idda suke cutar da Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam kaga wani karin matsayin Allah ya ambaci kansa ya ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tare wa'idda suke cutar da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi sa malamai masu tafsiri suka ce me ake nufi da cutar da Allah domin kai baka isa ka cutar da Allah ba ke baki sabu babu wanda isa Allah ta'ala babu wani abin da zai iya samun sa sai abin da ya kaddara abin da ake nufi anan waɗanda suke hada Allah da wani masu yin shirka ko shirka na gumaka ko shirka na aqida ko shirka na tawaye wasu haƙoƙi na Allah tabaraka wa ta'ala ko kuma waɗanda suke cewa Allah tabaraka wa ta'ala yana da da ko Allah yana da mata ko Allah ya riki mala'iku matansa ko ayyansa duk waɗannan cutarwa ne kai malamai suka ce waɗanda suke aikata ka ba irai masu saba ma Allah Allah ta'ala ya ce kar a sha giya sai sun sha Allah ya ce kar a yi zina sai sun yi Allah ya ce kar a yi caca sai sun yi Allah ya ce kar a yi riba sai sun yi to waɗannan duk suna cikin yu'zunallaha wa rasulahu da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma rashin biyayya gare shi rashin bin abin da ya umurni aikata da abin da ya hana shi ma cutarwa ne wasu suka ce lokacin da manzo Allah ya aure Safiya an yi ta maganganu waɗansu to shi ma yana ciki duk abin da za ka yi ka taɓa mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma yana cikin cutar da shi ko matansa ka taɓa ko gidansa ka taɓa ko ka ce a'a kaza ne ga Allah ta'ala ce kaza kai ka ce kana da wani ra'ayi a kansa to duk yana ciki ko babban ka ba iri ne domin Allah ta'ala ce la'anahumullah duk abin da Allah ya ambaci la'ana na sakamakon wannan abun to wannan abun babban ka ba iri ne Allah ta'ala ce ya la'anci wa'annan wanda suke cutar da Allah da manzansa idan Allah ya la'anci mutum to ya shiga uku ai shedan abin da yayi nikin sujjada la'antansa akai Allah ya tsine mashi ya kuma tsine shi sa mu yi tsoron duk abin da Allah ta'ala ya ce kada ai domin idan an yi akwai la'anta to babban al'amari ne
la'anahumullah Allah ta'ala ce Allah ya la'ance su fid dunya wal akhirah la'antan Allah akan su anan duniya sa'annan akwai la'antan Allah akan su alakhirah Allah ya fushi da su bayan haka sai Allah ta'ala ce wa addalahum azaban muhina Allah ya mustanari da tattali na azaba walakantacce azaba na walakanci yana ne yana jiran su muna roƙon Allah ta'ala kare sanya mu cikin masu irin wannan dabi'a na'am Allah says, indeed, those who do harm Allah the Most High and His Messenger, la'anahumullah, they are cursed by Allah the Most High, wa fi dunya wal akhirah, in this world and in the hereafter. What is the explanation? Allah the Most High, the Almighty, nothing can harm him of a people's utterances or people's action, as human being can be harmed. However, scholars say that harming Allah or annoying Allah subhanahu wa ta'ala means that those who are disbelieving in Allah subhanahu wa ta'ala, despite the fact that he is the only one worthy of being worshipped, they said no. Other objects are also worthy of being worshipped. They carve idols, they are worshipping them. Or they say, Allah is not one. When Allah declares himself the only deity worthy of being worshipped, they say no, Allah is two, Allah is three, Allah is three in one. All these are part of harming Allah subhanahu wa ta'ala because his own, what Allah subhanahu wa ta'ala deserves from us of declaring him as the ultimate, the overall, the almighty, the exalted, then people refuse to attribute what Allah subhanahu wa ta'ala deserves to his being. Now, some say, okay, Allah owns a child, begets a son. Some says, Allah subhanahu wa ta'ala had a wife. All these are part of what harming Allah subhanahu wa ta'ala because he is not purified from what does not fit his majesty. So whoever is doing this, Allah the Most High says, la'anahumullah, they are indeed cursed by Allah subhanahu wa ta'ala. Those who harm the Prophet of Allah sallallahu alaihi wasallam also harming the Prophet sallallahu alaihi wasallam entails that disbelieving in what the Prophet sallallahu alaihi wasallam commands, disobeying the Prophet sallallahu alaihi wasallam, and of also committing kaba'ir, part of either harming Allah and the Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala has forbidden adultery, fornication, gambling, backbiting, riba, dealing in usury, and so on and so forth. And still some Muslims insist they must do it. It's part of harming Allah subhanahu wa ta'ala. So what is the recompense? Allah says, la'anahumullah, they are cursed by Allah subhanahu wa ta'ala. For one to be cursed by Allah, it means no way for Allah's mercy on him. Satan, when he disbelieved, when he disobeyed Allah subhanahu wa ta'ala, Allah the Most High cursed him once. And see how Satan became a wounded lion, causing trouble, causing calamities everywhere. So what more of ordinary human being if Allah subhanahu wa ta'ala cursed him as a result of harming Allah or his messenger? In addition to that curse, wa'adda lahum azaban muhina, and Allah the Most High has prepared for them azaban muhina, a humiliating punishment. Allah will certainly humiliate such individuals in hellfire as a result of their disbelief and their excesses and attributing to Allah subhanahu wa ta'ala what does not deserve by his majesty, or harming the Prophet of Allah sallallahu alaihi wasallam by disobeying him or condemning him or blackmailing or accusing finger against the personality of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. May Allah increase us in iman and respect and obedience to Allah subhanahu wa ta'ala and his holy messenger Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samil alim wa tub alayna ya maulana innaka anta tawwab rahim wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wanda muke roƙon Allah madaukin sarki a daidai kuma da al'umman mu Allah tabaraka wa ta'ala ya karba mana. Amin ya rabbi. Duk buƙatun mu Allah ya fi mu sani ya ubangiji Allah, muna tawassuli da wannan zama na karanta littafin ka ya Allah ta'ala, ka tausaya mana ka karba mana. Amin. Buƙatun mu da muke gabatarwa a cikin wannan wata ya ubangiji Allah, ka karba azumin mu, ka karba karatun mu na Alƙur'ani, ka karba sadakan mu, ka karba tsayuwar mu, ka karba dukkan abin da muka gabatar. Inda muka takaita ya
ubangiji Allah ka san mu masu rauni ne ya Allah ka mana uzuri Allah ka karbi tuban mu ya ubangiji Allah muna tawassuli da wannan zama ya Allah abinda ke damu mu na wannan cuta wannan annoba da ta damu duniya ya Allah ta'ala ka yaye mana kana da iko ya ubangiji Allah ka yaye mana wannan fitina ya Allah ta'ala muna roƙonka ka ji kan duk waɗanda suka rasa rayukansu a cikin wannan annoba a matsayin su na musulmi ka sa su yi shahada waɗanda suke fama da cutan Allah tabaraka wa ta'ala ka yaye musu waɗanda ba su kamu ba ya ubangiji Allah ka tsare mu ka tabbata mana da alkhairin ka duniya da lahira ya Allah ya ubangiji Allah ka ji kan iyayenmu da kakanninmu da dukkan musulmi waɗanda suka riga mu mu da ke da rai Allah ka ƙara mana imani da aiki na ƙwarai da biyayya ga manzonka sallallahu alaihi wasallam rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama sallaita ala ibrahima wa ala ali ibrahima innaka hamidum majid allahumma barik ala muhammad wa ala ali muhammadin kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahima innaka hamidum majid subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin assalamu alaykum شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر.